Wannan bai da aiki ne sai bacci. Kai, Malam Mudi. Malam Mudi. Marawo! Hankalinka ni ne. Ya kuyi Allah. Kwanta da hankalinka Malam Lado ne. Ai ni ne. Malam Lado ne. Ya gajiya? Lafiya alhamdulillah. Kai bayanin kawai. Wai Malam Mati lafiya kullum kai da kai ta kwanciya kana ta bacci dan fita kasuwan ma ka daina. Kai zaman banzan nan yafi maka. Me ka gani can? To ai wannan Malam Bello kaɗan kenan daga cikin arzikin son fawa. Son mene? Son fawa. Menene kuma son fawa Malam Mati? Ai son fawa da kake gani wani application ne wanda zaka aje shi a cikin wayarka kawai kuɗi kalilan zaka saka mishi ya dinga baka kuɗi duk bayan mintuna kaɗan. Duk bayan minti kaɗan? Ina rantse da Allah. Daga na sa 'yan kuɗi kaɗan a ciki kuma duk bayan minti kaɗan zan rika samun kuɗaɗe. Ga farashin kuɗaɗen da ake sawa nan a ciki za ka ga akwai 8,000, 30,000, kai 80, 100 zuwa sama za ka saka don samun riba ba tare da ka sha wahala komai ba. Shi yasa kullum kake gani na a kwance ina shan bacci na. Ka ce min iya kuɗinka iya shagalinka. Iya kuɗinka iya shagalinka. To ma ga duk wanda bai gane ba ga link nan a ƙasan bidiyon za ka shiga ka danna zai kai tsaye ka je ka shiga idan kuma kana neman ƙarin bayani ga nan ba waya nan za ka iya kira na kai tsaye amma bayanin yadda za ka shiga idan ƙarin bayanin yadda za ka shiga ka aiwatar da abin ka kai tsaye. Wannan gaskiya ne Malam Mati. Lallai son fawa abin yi ne. Ni ma ba za a bar ni a baya ba. Yanzu jin an so wayata daga gurin caji in zo ka buɗe min son fawa. Son fawa. fawa. Ku garzaya don samun wannan garabasa. Son